in baka zo a ɗan Najeriya ba an baka a baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, my ordinary president. Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma mun yi islamiya. My ordinary president. Na'am. Sunana Malam Abubakar, ina kiranka da nan jihar Saudi Arabia. Masha Allah. To, my ordinary president, ba karamin daɗi na ji ba wallahi, da na ji muryanka yau wallahi. Ni ma na ji raina ya mini siga. Don Allah fa. Masha Allah. Masha Allah, na gode Allah ya saka ma da alkhairi, my ordinary president. Allah ba abin na gode. Wai ka taɓa tallan magani ana. Alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya gata wala. Saka maka da alkhairi, Allah ya raba ka da sharrin makiya, Allah ya raba ka da sharrin mutum, sharrin karfi. Amin. Allah ya raba ka da shi ma ordinary president. Amin. Allah ya bar mana kai. Amin. Amin. In za a gyara. Egere. In za a gyara. Egere. In za a gyara. Egere. Yau da khair sai an jima. Allah ne zubabe. Kai. Dan arewa duniya ne in ga waka. Ku tafa mu arewa don Allah. Wallahi babu wanda Allah ya wa gata kamar dan arewa mallam. Duk inda muka shiga za mu saje. Kai. Wato bi ma'ana ya ji daɗi a ranci. Sai ka san mu ustazan dako.